wallahi mu ba ma goyon bayan a kashe kowa, amma we have our own techniques, we have our own intelligent, intellectual mode of approach. Kowa ya zamu iya zama da kai. Shine ka ji na kawo maka malaman mu, malaman farko, malaman sahabbai. Na kawo muku qadiyya ta Ibn Abbas. Su 6,000 ne sun taru sun ware kansu a wani gida suna shirin za su je su fara kashe mutane. Ibn Abbas ya ce zai je ya zauna da su. Ya je ya zauna da su kuma an yi nasara. Da yawa daga cikinsu an dawo da su kan hanya. It was indeed a credit ga sahabbai, and it is indeed a credit to our methodology, the salafiyun. To malamai dole su tashi su yi abin da ya dace. Ku jawo matasa jika, ku karantar da su, ku gyara musu kurakuransu, ku saurare su, ku ji